Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel tamu, channel mai suna Arewa Young BTC. Channel da zamu rika kawo muna abubuwan da suka shafi ta fannin technology tare da online businesses. A yau dai na kawo muna yanda za ka fara mining ɗin Alpha Network. Amma kafin mu je ga nuna muna mai roƙonka, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa, ka zaɓa all, saboda da zarar mun saki sabon bidiyo kai ma ka samu. Da farko dai da ka zo ka yi clicking ɗin link ɗin da yake a description, zai kawo ka a nan wajen Play Store. Da ya kawo ka Play Store sai ka zo ka danna installing. Da ka danna installing sai ka danna open, sai kawo ka wannan fuska kamar haka, sai ka yi clicking kan wajen Google ɗin nan, saboda Google ya fi daɗin sha'ani. Kana dannawa za ka ga ya buɗa maka su email ɗin da ke kan wayanka gabaki ɗaya haka. Ina buɗa maka sai ka zaɓa email ɗaya, za ka ga ya kawo ka nan waje kamar haka. Za ka ga daga nan za ka sa referral code kamar haka, nan kuma sunanka ne, nan ma sunanka ne, sai daga nan ƙasa nan za ka sa username. Da zaran ka gama sa wa'annan abubuwan za ka danna continue, sai ka zo ka danna start mining. Kana danna start mining za ka ga ya fara maka mining. Daga nan every 24 hours za ka ta clicking nan kuma za ka ga yana reading. Nan ne iya total abun da kake tarawa, nan za ka ta gani, cikin nan za ka ta ganin ya abubuwan da kake tarawa. Sannan kuma idan kana son ka yi referring ɗin mutum, za ka yi scrolling ne zuwa ƙasa. Da ka yi scrolling zuwa ƙasa za ka ga abin ga wajen da za ka yi invited ɗin mutum. Sannan kuma nan gaba zan kawo mana bidiyon yadda za ka yi KYC ɗin shi insha Allah. Idan ba ka danna mana like ba, ka daure ka danna mana like, ka yi share saboda wani samu su ƙaru. Assalamu alaikum.